Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wallahi ba zai yi ba. Ba haka aka mana alƙawari za a mana ba. Tunda aka yi zaben nan babu wanda ya ban ko nera sai wahala. Ba zai yi ba fa. Haba ina ga alƙawari da aka mana jiyan nan na kai mata ta asibiti. Ba irin kuɗi da kashe a asibitin nan kuma ga alƙawarin da aka mana an ce magani kyauta. Idan na fahimce ka. So kake ka ce Sala Shaibu? Wani rabu Sala Shaibu shi. To da ka ta ma bayani. Kar ka sake ka ce za ka yi korafi akan shi ko kuma wata hayaniya. Na ji kana magana da baka kuɗi ko? Abon kuɗi. Ba ka da hankali. Kuɗi kuka zaba a baku? Zaben shi kuka yi fa saboda a gyara muku hanyar ruwa, asibiti, makaranta da kuma duk wani abu da zai taso na yankin gabaki daya. Haka ne. Sai ku ce kuɗi kuke so? Ku so? Ina so a baku kuɗi, ina tabba muku komai ba? Ni jikina ma ya mutu to amma ya maganar maganin asibitin biya fa nayi fa. Biya ne har gidan sauro aka ce na siya. Kai? Ka siya gidan sauro? Kwarai kuwa. Gidan sauro a gaba na aka kawo tirela. Saboda shi ya yi ciyaman babban burin shi a ce mazaɓar shi ta samu kulawa da inganci da kuma kula na gaske. Ta za ka ce ka rika ɗaukan kuɗi ana baku bayan kusan cewa ga abubuwan da yake da ƙudurin yi. Ka manta yana gina asibiti a Ngokanawa? Na san wannan. Ka je ka duba makarantu na firamare wace meme da ta ƙone wa ya gyara musu. Shine. Kai ba zan yi lissafo maka ba suna da yawa. Kudirin shi na da girma sosai. Duka na san. Sai ma fara komai ba tukunna. Don haka ka daina kawo korafi ko zagi akan ciyaman. Za mu iya tashi da kai sama mu fado ƙasa. Ya kamata kai hankali fa. Buri ya kama da mutum. Wallahi haka ne. Ga wani abu ɗaya da baka sani ba. Ka shiga anguwar shanu, anguwar Kanawa, ina ba kwa. Ina titunan da aka fara aka tsaya. Sala Shaibu ya yi magana a kai. Ya ga mai girma gwamna cewa hanya ta lalace. Kaji ciyaman nagari. Yanzu ka ga yadda ake zuba kwalta. Na fara gyara su. Kaji ciyaman nagari. Amma wai ciyaman mu ya dasa ta kudin. Mun ga canji a Kaduna.